To alhamdulillah bana dai is free by now, an sake bana kuma a yanzu haka yana hanyar tafiya gida cikin iyalansa. Mutumin da zan fara tura sakon godiya shine barista Hamza Nuhu Dantani. Wannan mutum bamu da abin da zamu ga mai musamman mu yan social media da muke arewacin Najeriya saboda ya zame mana uwa ya zame mana uba. Duk abin da muka yi yana tsayawa tsayin daka domin kare mutuncin mu da kuma taimakon mu. Duk da jama'a su sani, duk da barista yana tsayawa domin ya kare mana mutunci ya taimake mu. Kafin mu yi laifin barista da kiran mu ya gaya mana kaza laifi ne, ku kiyaye kaza ku kiyaye kaza. Wani lokaci mu muke yin abin da zamu jawo kanmu kuma mu karasa shi a ciki, alhalin kafin mu yi wannan abin ya gaya mana kuskure ne. Muna godiya da irin uzuri da kuma karban uzurin mu da kake yi a matsayin mu na kannanka. Mu dai dukan mu yan adam ne, dama muna iya daidai muna iya ba daidai ba. Jama'a ina ƙara mika sakon godiya ga barista Hamza Nuhu Dantani. Wannan bawan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara tsara mutuncin shi, mahaifin shi da ya rasu kwanan nan Allah ya ji kanshi. Allah ya kai haske kabarin shi, Allah ya yafe masa duk kurakuran sa, abubuwan da ya mai kyau Allah ya ninka masa ladan su. Muna mika sakon godiya ga Honorable Satomi. Duba da yadda wannan abin ya faru, shi ma yayi tsayin daka wajen kiran barista da sauran mutane akan cewa ayi hakuri a saki bana. So wayannan mutane sun yi mana abin a zo a gani. Mun ji daɗi dama shi dan adam wanda yake son ka ba lokacin da kake zaune lafiya bane zai nuna maka kauna, sai wani abu ya same ka na jajantawa ko kuma na farin ciki, anan zaka gane wane yana tare da kai kowa da bai tare da kai. So na ji daɗi, ina mika sakon godiya ga Honorable Satomi. Wannan abin da ka mana akan wannan ya ƙara tabbatar mana kai dan halak ne, kuma muna tare da kai 100 bisa 100 dubu bisa dubu. Allah ya saka wa Satomi da alkhairi, dan yayi mun gani da ni da shi muka dinga waya akan wannan abin. Ya kira barista ya ce ga shi a nema ma bana alfarma, mun san yayi kuskure, hukuma dai na kowa ne. To inda muka yi kuskuren Allah ya yafe mana. Jama'a wanda suka taya mu alhini da addu'a social media, addu'a ku ta karbu, Allah ya saka. Mu kuma musamman ire-ire na da su bana. Kun ga bana dan iska ne, ni ma dan iska ne. Bakin nan namu, wannan bakin namu, wannan bakin. Allah ka shiri wannan bakin. Wannan. Saukin da aka samu dai ni ban bai da baki na salansa ba dan ban shaye-shaye. Wala ko fat din shisha ban taba sa a baki na ba, amma ko dan shaye-shaye bakin shi bai furta barnan da wannan bakin, wannan bakin Allah ya shirye sa. Yan bai rubuta muna bika sakon godiya. Jama'a na ji labari wai wasu 'yan sanda suna nema na, suna tambayar mutane a ina za su same ni. Ga nan lambobin wayar su nan. To waɗannan 'yan sanda, wannan bidiyo naku ne. Da farko dan Allah dan Annabi na muku kama da matsoraci. Na rantse da Allah duk inda kuke so mu haɗu da ni da ku kira ni, zan je mu haɗu a gurin. In kun fasa yin gunduwa da ni, Allah ya tsine muku albarka. Ga lambar wayata a profile ɗina. Tun da na fara TikTok, lamba ta kenan a profile ɗina. Na muku kama da wanda yake da tsoro, ko na muku kama da mara gaskiya? Haba, ai mara gaskiya ne zai ji tsoron haɗuwa da wanda yake neman sa. To ni me rashin gaskiya ta? Ban sani ba ko yaran baba Lola din ne har yanzu suke nema na ko ba su ba. To amma ku sani, na farko inda kuka yi kuskure, inda kuka nuna wa duniya cewa ba ku da wayo. Na farko, mota ta fa tana hannunku. Shin tunda mota ta tana hannunku, na ba ku makulli, ni na je na yi parking da hannuna. A lokacin da na je na yi parking na wannan motar, idan kuna tuhuma ta ba za ku kama ni ba? Ina fa cikin police station ɗin, ina cikin division ɗin, ba ku kama ni ba, kuka kyale ni na tafi. Sannan kuma ba ku kira lamba ta kun ce na zo na same ku a office ba, tunda ya zama dole na zo na same ku, ga mota ta a hannu. Duk ba ku yi ba. Karfe 2:30 kuka cika mota 3 kuka zo gidana da sanduna da bindigogi, sannan kuna tunanin ni zan ji tsoron haɗuwa da ku? Haba, ai ko a zamanin Fir'auna ko mahaukaci aka gaya wa wannan abu da ya faru tsakanin ni da ku, an san na fi ku gaskiya. Ai menene karfe 11:30? Ba ku tambaye ni daga ina nake ba, ba ku tambaye ni kuma kawai mutum ya zagi ubana. Wallahi lamarin ku yana da abin mamaki. To abin da nake so da ku waɗannan 'yan sanda da kuke nema na, har da woman police, na faɗa muku ga lambar wayarsu nan. Wayannan ga lambobinsu. Kuna nema na, ku daina wahalar da kanku. Akwai number wayata a profile dina, ku ɗauka ku kira ni. Idan ta fuskar doka kuke nema na, ku gaya min inda kuke buƙatar na zo na same ku, in police station ne, idan ma ina ne. Idan kuma ba ta fuskar doka ba, so kuke ku cutar da ni personally, shi ma ɗin ku faɗa min ga lamba ta ku ɗauka.
ku faɗa min inda kuke, ni zan je na same ku. Kai ba ma sai ku ɗau lamba ta ba, bari na gama wannan bidiyo ni zan kira ku da kaina na ji kuna ina. Ai ga lambobin ku ai, zan kira ku na ji me yasa kuke nema na, kuma kuna ina na zo na same ku. Na rantse da Allah ba abin da kuka isa ku mun, wallahi tallahi ba ku isa ku mun komai ba kai ba ku isa ku mun abin da Allah bai mun ba wallahi. Ai mara gaskiya ne zai ji tsoron ire-iren ku. Ko a yanzu wallahi na ci riba akan ku, wallahi ko a yanzu na ci riba akan ku, wallahi tallahi. Ai duk duniya ciki da gaskiya wuka ba ta hudawa wallahi. Allah ya sa mu dace jama'a.